na cikin ranka na nan karkar. To ofishin da zo ke an gama da kai. Sannin ku da yawa sannin ku da ofishin DPO. Kake nema? Da shi muka yi waya. To ga ofishin DPO. To shi ke zo lafiya. Injiniya. Na gode fa na gode. Nan ko? To shi ke. Wai jiya aka bada beli baka da ni. Wallahi ni ma na tashi daga aiki ina da sai aka ce an yi release din su. Yaron nan fa na ga manyan mutane dan manya ne suka ba belin sa. An ga ya mu. Ya kamata a ce muna nan ba wani abu kai ma da ka abuna. An san ogaje ba zai ban waka ba ne ta zai mana magana. Ai na fito kenan da kai. Allah ya ka ganin na fito da kai. Ai ina sanan na je maka alheri akan tebur. To kuma ranka ya dade ni alheri nawa na samu ta dalilin ka. Ai dole ne maka alheri kai ma dan ka zo yanka su ji dadi. Nagode. Injiniya sannin ku dai. Injiniya sannin ku dai har ka fito. Ya aikin naku. Mun gode Allah. Madalla. Wannan kun dan lutsin ka. Iwa Allah. Allah ya saka da. Ranka dai abin da nake samu a jikinsa. Ai Allah muku alheri. Allah ya saka. Wallahi Allah burge. Mun gode. Shikenan. Mun gode. Nagode ba. Mun gode ba. Ka ga ai wannan abu. Ai mu nawa ne? Yalla bai. Wannan naga an bada mu shida ne ku zaka ta. Ni ban yi magana ba. A ga da adissa fa kowa ta masa so Allah ya ba. Kai ma ku da Allah da kun ga alheri ya zo duk sai ku kuta da hankali. Wasa kuna ta wani hayaniya me kake faruwa? Kawai muna dan to yanzu ina sauri zan je unguwa ne. To a da lafiya Allah ya kare ka. Saboda haka wallahi ya kamata kowa a raba gashi mu shine ne kowa da ya gani ai 1000 ce ko samu canji ba za a ba ku ni ina da canji ma kawo ba za a ba ku ni da nake kusa da shi ma ban ba abin za ku haka ba saka wai ya dozo doki mota ta okay no wonder ranka dade ai yanzu nan bakanikin ka ya fita ai nan inda kake a tsaye a nan ya tsaya bayan ya fito daga office ɗinka ina jin yana duba mota har waya ya ce yayi ma anan ya tsaya ya ce yayi ma waya kware da gaske bakanike na yalla kuma har 1000 ba me yace mu raba yace mu raba kawai ya sace mu mota ai ba bakanike na bane ya za a yi haka ma yazo har police station kuna nan kuna jami'an tsaro a zo har police station a dauke mu mota gaskiya ba ku san aikin ku ba kai yi mana shiru ba har da kai ba me amfanin ku kuna gurin kuna police station a zo har cikin police station a dauke mu mota kuna aikin me an ba ku kudi kuna zo kuna tarar rigima akan kudin daman ni ban san abin da kuke nufi ba bisa nan ya tsaya yace yayi maka waya to now ku zakata yanzu abin da nake so da ku wallahi ba zan dauki asara ba